Kai dole ma yin hausa ɗin nan. Na ma rasa inda zani wallahi. Kai, abbansi ya bugo wata sabuwa bari in je mu hauta. Kyau mu ce zuwa. Yaro baya abbansi. Arare ita Iliya na gode mai rabun ganin baki dole ya gani. Makiya sun so basu kada ni, sun kai karata wajen mama. Wakar da nake yi na daina ta, mama ta ce na kama harkata. Baiwa Allah ma ya kara min, makiya karya ne ku kada ni. Baiwa ce ta zo ta nuna ni. To asale da dis na kwalli moni da tinjami a milona no ba da dippomi. Wasu da ne ni kar ku min rauni dan kun san ba za ni dauka ba. Baiwa ce ta zo ta nuna ni, na kayan magana ban ansa ba, tambaye ni zan baka amsa. Kai wallahi waka ga ta yi daɗi. Kai Allah da shi ƙara ɗaukaka. Dole ma mu yi following ɗinka abbanci. Bana tana ma to har kala tsani. Yau mamaki zan baku dan bana jin shakkun ku. Makiya yau za na shigo ku, abbansi ya fi gaban ku. Za ku rena ni ba ku san ni bane, amfanin ku nake lokaci ya kore. Ba ku ganni bane ni da gayuna da su janjami, gaisan suka yi daga sun gani. Wai sun ga mutum mai kawan maras, abbansi ne fita harkata. Dan ka kiri yanzu an sani, ba zan takura maka ba. Ya gaba abbansi ya gaba, haka ne. Ɗaukaka rabo ce da na samu, nawa da waya na samu. In namu ya zo dole sai sun bamu, in sun hana mana da an zama basu. Yanzu ne lokaci na ina inuwa bawu mai kai ni rana. Then it is my life, I just started and by. Alhamdulillah yanzu waka. Kyau jina na cucu ku yi following ɗin wanga account ɗin domin ku zan kashe waƙoƙin shi.